ba haka suke faɗi ba? Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya, don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai, ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce. Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. Na yi magana a ce wani hate speech, ko ba ka ke cewa ba wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Takumbo Asari ya fito ya ce babu wani bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo. Ƙarya ake, me yasa su Fulanin ba su kashe su ba? Me yasa kadai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka kulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo. Duk inda ka zauna da shi sai dai ya cuce ka kafin ku zauna lafiya. Wannan yasa ba mu da bukatar zama da su. Sun cika Kano, sun cika Katsina, ga su a Sokoto, sun cika Abuja, ga su a Naija, ko ina Ibo sun cika, amma su ba ka zama garin su ka zauna lafiya. Mun yi wannan kalubale kuma muna ƙara yi. A gwada mana wata kasuwa guda ɗaya wadda aka gina a ƙasashen jihohin Ibo, wanda musulmi ɗaya ke da shago, wanda ɗan arewa ɗaya ke da shago. Idan akwai a nuna mana. Muna son a nuna mana wani musulmi ɗan arewa da yake zaune a ƙasar Ibo yana zaune lafiya. A nuna mana shi. Kenan babu. Waɗannan mutane menene amfanin zama da su? Muna kira ga gwamnati a yi tsarin da za a yi don Allah a raba mu da Ibo, a raba mu da inyamurai, su kama gabansu, mu kama gabanmu, a zauna lafiya. Irin wannan kisa da suke mana, kisan gilla, a nuna mana yaran mu kwance cikin jini, muna cewa mabiya su yi haƙuri. Wallahi akwai radda za mu sako su mu ce ku koya musu hankali. Ƙasar ta daɗe bata watse ba. Idan ku gwamnati ne sai ku gwada mana a ranar ku gwamnati ne. Kenan akan mu kuke gwada ku gwamnati ne. Wai ana cewa unknown gunmen sunansu kenan. 'Yan bindigar da ba a san su ba. Wallahi mu ma muna iya ƙirƙiran 'yan bindigar da ba a san su ba. Domin me? Abin da aka ce karen bana maganin zoman bana, to kaji haka karatun yake. Wannan abin da ake yi ana sane. Gwamnonin Ibo, gwamnonin jihohin Ibo suna sane, da gangan suke bari ana kashe mutanenmu, da gangan suke bari, suna sane. Duk wanda ya ce ba sani ba ƙarya yake yi, sun sani. Gwamnatin tarayya tsoronsu kuke ji ko yaya ne? Idan faranmu ya ɓaci, al'amura za su ɓaci, kuma dole mu ga mu gaskiya. Ku kuma 'yan arewa, musamman manyan arewa waɗanda suke fama da mugun munafurci, wai mutum bai san Allah bane ar-Razzaqu, wai idan an rabu ba mu da man fetur. Man fetur ɗin me? Menene ko man fetur? Ana magana imani, kana magana man fetur. Saboda kai baka san Allah ba, mu ɗauka ma ba mu da man fetur, sai me? Su kawo man fetur su saida mana, mu saida musu akuya, mu saida musu bunsuru, mu saida musu rago, mu saida musu shanu, mu saida musu masara, mu saida musu wake. Ciniki ba haramun bane. Idan inyamuri zai shigo yankin mu sai yayi biza. Idan muka kama shi ba biza mun nakaɗa mai ɗan uban kashi. Wallahi haka za a yi. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai, kuma ko kun kira mu so goma kun ja kunnen mu, haka za mu gaya muku. Na san kuna jina. Mu ba mu buƙatar zama da inyamurai. Muna fatan a raba Najeriya, kowa ikama gefensa. Ba mu buƙatar zama da inyamurai. Idan ko ba haka ba, ku tsawata musu akan kashe mutanenmu. Wallahi za mu ɗauki mataki. Amma wallahi ba za a ci gaba haka ba. Yanzu nan bayanin da ake mana a majalisar limamai, a nan Lafai ta jihar Naija, Lafai ina ce? Tsakiya arewa ce. Aka samu inyamuri ya kama yarinya musulma, ya kai ta ɗaki kwana 3, ya kwalkwala idanunta, ya kwalkwala farjinta, ya ainihin kashe ta, yanke hannunta.
ya jama'a yanzu don Allah idan aka samu bahaushe ɗaya ko musulmi ɗaya a ƙasar Ibo ya kama ɗiyarsu ya yanke mata idanu ya mata ta'addanci, ya kuke ganin za a ƙare?